Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwa da abokan arziki. A yau ma dai na kawo muku yadda za ku ɗauko shirye-shiryen Algaita Dub Studio a wannan channel ta mai albarka ta Algaita Dub Studio Mini. Sannan da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar like, sannan kuma a share domin yan uwa su masu amfana. A yau wani shiri ne na kawo muku mai ban nishaɗi mai daɗi. Da farko za ku shiga cikin Facebook ɗinku kamar haka yace kuke gani. Idan kuka shiga za ku zo ba nan ba, za ku shiga wajen search, za ku yi searching sai ku danna Algaita Dub Studio. Shi kamar yadda kuke gani na rubuta ni ma'anan Algaita Dub Studio. Za ku shiga, to kun gani zai kawo ku kama haka. Sakamakon za ku ga wannan page kala-kala daban-daban, to ba lallai ne ku tantance wanne ne na ainihin ba. Kun gani, to za ku dudduba haka sosai. To amma wannan sakamakon saboda wannan shine na gaske, saboda ga comment ɗina nan ma a ƙasa. To za ku shiga sai ku zo sai ku danna akai, sai ku danna akan wannan na farkon. Yawwa kun gane shine ainihin page na Algaita Dub Studio. Ga film din nan, wayyo Allah, shine suka ce film din Kotik Gobba 3 mai suna yankan karfe a Hausa. Gashi nan an kawo shago ga masu bukata siya su sauke. A danna link da ke can ƙasa. Bayan mutum ya siya za a tura mishi receipt zuwa adireshin email din da ya yi rijista da shi, kuma a jikin rasitin za a ga link din da za a danna don sauke fim din. Ga duk wanda bisa wata lalura bai sami link din ba ko ya samu targazo wajen sauke fim din, sai ya tuntube mu ta adireshin email dinmu algaitadubstudiotv@gmail.com ko kuma jami'inmu ta WhatsApp a lamba kamar haka 07065635656. Kada a kira wannan lamba dan Allah. Ga wannan blue din rubutun da kuke gani shine za a danna, shine link din da za a je a yi register. Gashi nan wannan film da kuke gani fa za a sheke fa kallo, za a ba ma sai na faɗa muku ba, na san kun kalla ai na baya. Za a sha kai, ba dai sai an wannan ba. Wannan fim din ne wanda suke yan biyu. Fim din fa ya haɗu. Gashi kudin biyan ma ba fa wani mai yawa bane, naira 200 ne kawai za ka biya. In ka biya naira 200 ka siya shi kenan, baka da wani matsala. Gashi nan in kana ba bukata